Ta. Allah ya ga da Allah. Mi sunanka? Ka rike maka ranka diwa. Stars. Mi sunanka? Ka stars ne. Shamsu. Eso sai. Shamsu. To kowane kuka sai ka ɗau kusan minti guda kana yi ne sai ka canza. Wani gari yake? Gwaraba wace shiya? Yan Aliya. Okay. An ce ka iya kuka kala-kala ko? To kana iya mana su? To. An ce ka iya kukan doki ko? To, bismillah fara mana mu ɗan ja. Yayi. To, sai na kaji an ka ce ka iya ko? Sai na karamin dan kwaikwayo. Sai na bunsuru an ka ce ka iya ko? Sai na kare an ka ce ko ka iya. To sannan na maraƙi. To sai na rago an ka ce ka iya ko? To sai na jariri an ka ce ka iya ko? To shi za ka yi mana da ɗan yawa ƙwarai. To sai na talo an ka ce ko? To sai na kukan ƙato ya sha waya shi za ka yi da ɗan yawa shi ma. Wayo. Ita yi. Wayo taimake ni. Wayo taimake ni. Yayi. To sai na rangila. Hey, kuma dariya da ni wa dariya ke yi ba gaje ko? Rangila masa. To su ɗaya ka aya ko? To ya daidai mun gode. Kace min sunanka? Shamsu Gwaraba ko? Kace ɗan Aliyu ko? Ya daidai mun gode. Ka ɗan sake mana kukan ƙato ya sha waya ina. Wayo taimake ni. Wayo. Ya daidai mun gode. Mallan Shamsu. Ni fa wanda zan kiwata nake so ba. Wato, ina kejin. Kejin me? Kejin kiwo mana. Kifi ne, shi kifi a keji ake sa shi? Wannan fa zoma yi ne. Zomo ne. Haka zomo yake? Ka gani shegi. Na manta ina sana'a tuntuna ban san me nake saidawa ba. Haba. Na dauka zomo nake saidawa, ashe kifi ne. Amma dai kai baka da kai wallahi dole mu kai ka da wanau. Me da wanau? Gidan mahaukata a duba ka. Oke. Ga shi tsirara ko nake duka na yagi. Duka na yagi. Haka ne tsirara? Mahauka nake ba? Kai ni ka daina bata min lokaci banda lokacin bata ni dai wayannan in na siye su na watsa su a ruwa za su haifai kifaye nawa. Suna zullo. Suna zullo. Zullan me? A ruwa suke a yanzu. Ha, nan ba ruwa ana ai. Oke, ga shi a faranti ne. A faranti ne. To ni dai yanzu auna mun magani. To ina buhun? Me? In samu buhu. Kai. A buhu za ka auna mun? Ma au kake so ba? Mana. Wannan Ga haska ma ne? Wannan kamar kwadi dan ruwa. Kaguwa ce. Kaguwa ce. Me kaguwa? Kai, soyayyen kifi ne ai. Shekara da hankali. Wallahi. Shekara da hankali. To ai ni dauka na danyu ne masu rai. Amma tsaya. Kai bismillah kamun ka yanka kifayen nan? Ni ba ga shi na hanyar ka ban cire wuka a jikinsu ba. Wukan me? Ga shi da wuka nan a jikinsu. Kai, ba shi da wuka bane, haɓa su ce nan. Oke, na ɗauka wuka ne a jikinsu.
amma ina ka kalla kamun ka yanka gudu ka ce kifayen ba mu ne bane ke ba mu ne bane shi yasa nake jin suna dashi daci kenan ne mana in ka san a jikin madaci aka ebe su a jikin madaci aka ebe su kai dai malam ka ji bakan magana Allah to in na ga ma faraci zaka yi ba shi ne ba amma ai za ta min zafi to ga shi da itace na a bayan ka na me na duka mana da ma kiwo abu ka koma na wancan kamar raƙumi ko raƙuma ne wane suke gudu raƙuma ne wancan ne awaki ne wace na shi akwai farare awaki a kai da wanne ka sani ka sani na kiwo tun zamanin Sardauna mama kiwo ta komai sai kada na kiwon kada to a yaya ake kiwon kada kada da kada ke cikin ruwa na to ni ma wagan da ka ta kai ba dan ruwa ne ni yayi haba dan ruwa ne to Allah kawo kasuwa Allah ya bada sa'a ma sa ma yaji bai na me testing din ma sai na zan sai me testing kun dan nan jaraba hake nan hoke to ko to sai da na kunna maka ta ci batirin 20 ko to tana da na kunna ta ci batirin 20 wannan kai shafa ai fa ko to ka ci guda nawa kenan ba kai dan testing da yayi ka ci guda nawa ni ban sani ba ka ci 3 bari mu gani 600 me guda 3 me 600 kifin kai ka ce gwal to wanda ya fi gwartin da ci za ka yi hello blessing da annan shigo zo mana kudin fa hello blessing excuse me da Allah 2 minutes kudin okay blessing kin ƙara so okay kina cikin ɗakin gari nan shigowa to bari shigo blessing sorry baby sorry baby dama nan hotel ne sorry baby dama hotel ne sorry to gani nan shigowa da Allah I miss you sai na shigo ki samu ruwan wankan kunna hita wata hita mai da to shikenan dama hotel ne hotel ne mana ba kuwa kai ba kuwa dai to mutumi na zan yafe ma kudin kifin mutumi na ya za a yi nima da yawan iskancin da na yi ban taba hawa ba haba na rinzi da Allah me kake so yanzu ta bulesin din mata iba mutum biyu mota ce da za ta ɗebi mutum biyu ko me kai kaya na ce fa to ana gaban da nauyi na me ban da nauyi to hawa kanta za ka yi me kuke ina ruwanka da abin da muke yi to ban kudi na me ba kudin kifi na kudin kifi eh to ka dai san a buge dai ba za ka buge